To barkanmu da warhaka. Kasar Iran ta yi yunkurin hallaka Donald Trump wato shugaban kasar Amurka na yanzu, inda rikici yake ƙara samani tsakanin Isra'ila da Iran da Amurka. Sakataren tsaro na Amurka wato Pete Hegseth ya ce a ranar Laraba an kashe jagoran wata ƙungiyar sirri ta Iran wadda ta shirya kashe shugaba ƙasa wato Donald Trump a shekara 2024 a hare-haren da Amurka ta kai kan Iran. Ma'aikatar tsaro ta Amurka wato Pentagon ba ta bayar da cikakken bayanai ba, amma gwamnatin Trump ta ce shirin da Iran ta yi na kashe jami'an Amurka, musamman Trump, na daga cikin dalilin da ya sa suka sa Amurka ta fara kai hare-haren bom kan Iran. Da yake magana da manema labarai a Pentagon, Hegseth ya ce an kashe jagoran kungiyar Iran da ta yi kokarin kashe Trump. Wani hari da aka kai ranar Talata ya ce Iran ta yi kokarin kashe shugaba Donald Trump, amma a ƙarshe Trump ya yi nasara. Har illa yau harin da Amurka ta kai ya haifar da kiran gaggawa na neman taimako. Kasar Amurka ta kai hare-hare kan wasu jirage na kasar Iran wanda suka fito daga India bayan yi wani atisayen jiragen ruwa da na sojoji. Har illa yau harin da Amurka ta kai ya haifar da kiran gaggawa na neman taimako, kuma sojojin Sri Lanka suka fara aikin ceto da bincike. Mahukuntan Sri Lanka sun ce sun ceto mutane 32 zuwa yanzu, sannan sun gano gawarki da dama a cikin tekun. Wasu majiyoyi daga rundunar ruwan Sri Lanka da ma'aikatar tsaro sun ce wani jirgin ruwa ya fuskanci hari daga jirgin ruwa mai nutsewa wato submarine, kuma akalla mutane 101 sun ɓace, lamarin da ya faru a gabar tekun India ta Sri Lanka. Majiyoyin tsaron sun ce ba san wanda ya kai harin ba, amma kakakin rundunar ruwan Sri Lanka ya ce rahoton cewa mutane 101 sun ɓace daga ciki ba gaskiya ba ne, kuma ya musanta duk wani rahoto da ke cewa an kai hari kan jirgin. Hare-haren da Amurka ta kai kan rundunar ruwan Iran muhimmin bangare ne na yakin da Amurka ta fara da Iran a ranar Asabar. A ranar Talata, rundunar United States Central Command ta ce ta riga ta nutse jiragen yakin Iran guda 17, kuma tana kan hanyar lalata dukkan rundunar ruwan Iran. Sannan a Dubai an ruwaito da cewa Iran ta sake kai hare-hare kan Isra'ila da kuma sansanonin sojojin Amurka a Gabas ta Tsakiya, yayin da hare-haren sama suka ci gaba da safiyar Alhamis bayan wani jirgin ruwa mai nutsewa na Amurka ya nutse da wani jirgin yakin Iran. Iran ta kuma yi barazanar lalata manyan gine-ginen soja da tattalin arzikin yankin. Isra'ila ta sanar da cewa an harba makamai masu linzami da dama zuwa kasar, kuma karrawar hari ta tashi a biranen Tel Aviv da Jerusalem. Talabijin na gwamnatin Iran ya ce an kuma kai wasu hare-hare kan sansanonin sojojin Amurka. Sojojin Isra'ila sun ce sun fara sabbin hare-hare a Lebanon kan kungiyar mayaka ta Hezbollah wadda Iran ke marawa baya, musamman a yankunan kudancin birnin Beirut. A bangaren China kuwa, a ranar da Amurka da Isra'ila suka kai hare-hare kan Iran, China ta jira wasu sa'o'i kafin ta fitar da matsayinta na farko. Ta ce tana matukar damuwa, kuma ta buƙaci a dakatar da ayyukan soji nan da nan ba tare da komawa tattaunawa ba. A washe gari, ministan harkokin wajen China Wang Yi ya soki hare-haren, yana mai cewa ba su dace ba, sannan ya sake kira da kara tattaunawa. Ba ga wata alamar cewa China za ta shiga yakin kai tsaye ba, kuma hakan ma ba abin da ake tsammani ba, kamar yadda ta yi a rikice-rikicenta na baya, ciki har da harin da aka kai wa Iran a bara. China tana sukar amfani da karfi, amma tana tsayawa a gefe tana la'akari da dogon lokaci na muradunta. Tashar talabijin ta gwamnatin Press TV ta rawaito da safiyar Alhamis cewa Tehran na kai hare-hare kan kungiyoyin 'yan separatist masu adawa da Iran, wato kungiyar Kurdawa na Iran da Iraki da ake zargin su suna ɓoye a yankunan tsaunuka masu wahalar kaiwa kusa da iyakar Iran da Iraki. Kamfanin dillancin labaran Iran wato Islamic Republic News Agency ya ruwaito cewa sojojin Iran sun kai hari kan hedikwatar kungiyar Kurdawa masu adawa da juyin hali na Kurdistan na Iraki da makamai masu linzami guda 3. Sojojin Iran sun kuma ce a ranar Talata sun yi amfani da jiragen sama marasa matuka guda 30 wajen kai hari kan guraren Kurdawa. Harin ya zo ne bayan wasu rahotanni sun ce shugaba Donald Trump yana tattaunawa da wasu kungiyoyin Kurdawa na Iran da Iraki, kuma Washington na fatan amfani da su wajen tayar da tawayen jama'a a Iran. Kungiyoyin Kurdawa na Iran daban-daban waɗanda ke da kusanci da Kurdawa a Iraki sun daɗe suna adawa da gwamnatin Iran
daga sansanoninsu da ke arewacin Iraq da kuma kan iyakar Iran da Iraki. Rahotanni sun nuna cewa waɗannan ƙungiyoyin na da dubban mayaƙa. Mutane sun taru kusa da tarkacen jirgin sama marasa matuƙi da ya faɗi kan wani gini kusa da filin jirgin saman Erbil. Shugaba Donald Trump ya yi magana da akalla ƙungiyoyin Kurdawa 3 daga Iran da Iraki a kwanakin baya. Mayakan Kurdawa daga Kurdistan Freedom Party wato PAK suna yin horo a wani sansani kusa da birnin Erbil a ranar 12 ga watan Fabrairu 2026. Rahotanni sun ce Iran ta fara kai hare kan kungiyoyin Kurdawa na Iran da na Iraki a yankin Kurdawa mai cin gashin kai da ke arewacin Iraki. Wannan ya faru yayin da yakin Amurka da Isra'ila suka fara shiga rana ta 6, inda fiye da mutane 1,000 suka mutu. Gidan talabijin na gwamnatin Iran ya ce Tehran na kai hari ga kungiyoyi masu nemawa ɓallewa daga Iran, wato kungiyoyin Kurdawa da ake zargin suna cikin tsaunuka kusa da iyakar Iran da Iraki. Kamfanin dillancin labarai na Iran ya ce sun kai hari kan hedikwatar wasu kungiyoyin Kurdawa 3 da makamai masu linzami. Tun da farko ma sojojin Iran sun ce sun yi amfani da jirgi marasa matuki guda 30 domin kai hari ga wuraren da waɗannan kungiyoyin suke. Wannan hari ya zo ne bayan rahoton da suka bayyana cewa Trump yana tattaunawa da kungiyoyin Kurdawa domin yiwuwar tayar da bore a cikin Iran. Yawancin kungiyoyin Kurdawa na Iran suna da dangantaka da Kurdawa ta Iraki, kuma sun dade suna adawa da gwamnatin Tehran daga sansanoninsu a arewacin Iraki da kuma kan iyakar Iran da Iraq. Rahotanni sun ce suna da dubban mayaka. Jami'an Amurka sun ce manufar ita ce ta shimfiɗa sojojin Iran a wurare da dama da kuma raunana gwamnatin Iran wadda sojoji ke da iko da su. Wasu masana suna ganin ana iya taimakawa waɗannan ƙungiyoyin su karɓi iko a arewacin Iran domin su zama katanga ga sojojin Isra'ila. Tun daga farkon yakin hare-haren Amurka da Isra'ila sun fi mai da hankali kan yankunan iyakar Iran da Iraki domin rage karfin tsaron Iran da kuma ba ƙungiyoyin adawa da damar shiga Iran. Duk da haka Amurka ba ta kawar da yiwuwar tura sojojin ƙasa ba, amma masana sun ce tsaunukan Iran za su sa yakin ya zama mai matuƙar wahala. Har yanzu babu wata yarjejeniya da aka tabbatar tsakanin Amurka da kungiyoyin Kurdawan. Rahotanni sun ce Trump ya yi magana da shugabannin wasu kungiyoyin Kurdawa a Iraki, wato Masoud Barzani, shugaban Kurdistan na Democratic Party, Bafet Talabani, shugaban Patriotic Union na Kurdistan Party. Trump ya kuma yi magana da Mustapha Ejeri, shugaban Kurdistan. Sauran kungiyoyin Kurdawan sun hada da Kurdistan Democratic Party da sauransu. Wasu daga cikin waɗannan kungiyoyi suna da dubban mayaka a iyakar Iran da Iraki. Kurdawa kabila ce da ke zaune a ƙasashe da dama na gabar ta tsakiya, musamman Iran da Iraq da Syria da Turkiya. Ba su da ƙasa mai cin gashin kai gaba ɗaya. A lokacin Gulf War, kungiyoyin Kurdawa a Iraki sun yaki tare da Amurka, wanda ya taimaka wajen kafa yankin Kurdistan mai cin gashin kai a Iraki. Bayan mayar da Iraq a 2003, CIA ta horar da rundunar Peshmerga. A 2005 kuma an amince da yankin Kurdistan a kundin tsarin mulkin Iraki. Kurdawa Iran sun daɗe suna da adawa da gwamnatin Iran tun kafin juyin Ali Musulunci na 1979. Masana sun ce raunin da Iran ke fuskanta yanzu na iya ba su damar kare karfin siyasa, amma kuma suna iya yin hankali wajen dogaro da Amurka, domin Amurka ta taɓa janye goyon baya daga Kurdawa a Syria. Masana kuma sun ce ba tabbatar da cewa gwamnatin Trump ta alkawarin taimakawa Kurdawa Iran wajen cimma burinsu na siyasa ba.